Hello, salamu alaikum, ina wuni? Amma alaikum wassalamu, lafiya kalau ya aiki. Lafiya lau, suna na Aliyu Mustapha Sakwata daga Washington nake kiran ka a VOA. Thank you very much. To ni kuma ni soja ne amma gaskiya ba zan iya kiran sunana ba saboda sha'anin sharin aikin mu na sojan Najeriya. Kwarai da gaske, to ga yamma abin da kake son mu sani. To tsakani da Allah abin da nake so faɗa ma ina so a faɗa wa duniya ne sojan Najeriya sun ɗauke mu sun zo sun tara mu a kwandaga suna kai mu suna sa ana kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Don ba dalilin da zai sa kwanan ne zai samu laftanar kwanan namu daga kwanda zai ɗaiɗe mu zuwa ba mai ce mu shiga bai faɗa mana ga inda za mu je ba. Sai da muka hankara muka samu kanmu ga sambisa. Sai da ya tura mu gaba ya raba mana kalan kaki biyu. Mu ya tura mu gaba da kalan mu na dai zakka mu. Ya shi kuma sojojinsa masu green uniform. Sai da ya bari mun isa har bakin daga shi da tankocin yakin gaba ɗaya sai ce mutanensa su koma. Ya ja mutanensa gaba ɗaya suka koma da baya suka bar mu kaɗai kawai sojojin kwandiga muka je muka shiga tsakiyar mutanen nan sai da suka koma ya ja tankocin yakin gaba ɗaya su shilka su apc su wannan mai dogon duk suka koma t5 ɗin sai ya rage saura yara ƙanana kawai ana ta kashe mu kamar ruwa. To saboda mai shi shekara 5 yana nan baya da zuciyar ya je ya gama wannan abun ana nan ana cin zalin ya'yan innocent so mun kuma mun zo da zuciya ɗaya mun zo mu gama wannan aikin ya ce ai mutum da muke zuwa kullum muna advance muna yi da su ba ta ban samun kasuwanci a tsakanin mu ba ya zo ya ɗebe mu ya shigo da mu ta can ya za ma a ce kam ɗin Boko Haram bai fi kilomita tsakanin barak ɗin ba da inda suke sanan kuma su ba su taɓa yin komai a kai ba. Bai fi kilomita 2 ba tsakanin da in camp ɗin main camp ɗin ya zo tura mu sai da muka je gaba abun mamaki ma baka sani ba to da muka je ma wanda muke faɗa da su sai muka samu ma a cikin su ma akwai sojojin haya wanda sojojin Najeriya ne wanda su suka koyar da mu a Kwantagora an ji an yi hayar su an kawo su suna wannan aiki cikin su akwai wanda dai baran iya kira sunansa ba amma akwai sojoji wanda mun san su instructors namu ne su suka koyar da mu counter terrorist kuma muka gan su a ciki suna haɗin mu su ne snipers wanda an ɗauko su suna cikin ɗin yaran mu. Su wayannan sojojin da aka ɗauko wanda suka yi aiki da ku a Kwantagora wa suke yaƙa ku suke yaƙa ko ƴan Boko Haram suke yaƙa? Abun mamaki su da su raka mu kawai suka yi wanda suka zo daga Bama 202 da suka raka mu da muka gama shiga sai su suka koma da baya da su da tankunan yakin duka sai suka koma wai mu kullum muna faɗa ba ta taɓa samun casualty ba sai yanzu sun kai mu kenan mu samu casualty. Tun yaushe kuka lura? Mu da AK-47 mun je muna faɗa da mutum mai AA, BMG, LMG. Ya za ne AK ya faɗa da mai LMG dan Allah dan Annabi oga za ka yarda? Wato gaske AK-47 bai isa je session din mai MG ba ma balle je session din mai AA. Wato magana da ake na cewa sun fi kuma kaman kirki gaskiya ce kenan. Tsakani da Allah ba ƙarya Najeriya Army tana da makaman amma a bamu aiki an yaudare mu tun daga Kwantagora aka kawo mana LMG aka bamu muka yi testing muka yi training da shi amma da muka zo nan har yau banda ƙarya ba abin da Najeriya Army ba ta take ta yi mana ƙarya kawai an ce za a bamu LMG za a yi mai kawai sai zo move an kawo mana wani komanda wai shi Rambo ya zo ya tura mu shi kansa ya dawo za ka yana kwanciya na sa masa ruwa ya gagara ma ya ci abinci ma don me ya san kanshi an kai shi a kashe shi ne. To amma me yasa kake jin me yasa ba na aikin Nigerian Army aikin ina faɗa duniya ta sani duk wanda ya sa soja ya ɗansa a Nigerian Army ya tura ɗansa ya kashe shi ne don gaba ɗaya business suke yi da mu suna tura ne ana kashe mu saboda ta kara ba su manyan mu kuɗi da sunan suna mai ni tun da na zo na wata na 3 a kwandiga ban ci naira 50,000 ba yau ba biya ni abin da yake naira 50,000 ba. Amma manyanta suna samun kuɗi. Sai ne kamar kwana 4 a daji ina faɗa da Boko Haram sai na so sa zaɓo naira 1,000 ana bani ka duba renin wayo. Amma manyan ku suna samun kuɗi. A faɗa wa duniya sani Nigerian Army bata shirya yin dilin da yan Boko Haram ba suna yin business ne da Boko Haram suna biyan bukatar sa manyan sojojin Najeriya. Mu kuma kananan yara ana bin mu ana yanka mu ne kamar fari. Yanzu sojojin mun shiga wayancan sun yi abun mamaki wanda fa mun je supporting din su ne suka yi withdraw suka bar mu a dajin ko har bullet ɗaya ba su harba ba wanda muka je taimako suka gudu suka bar mu a bakin daga ga sai ga AA a kan hilos an rarrata manya-manyan bindigogi wanda daga mita 2,000 zai iya kashe ka su aka zo ana harbin mu da su mu kuma muna amfani da AN da sai kai kusa da mutum kamar 60 mita ko 100 mita kafin ka harbe shi same shi mu masu jikin karfe ne ko kuma ba mu da iyayen mu ba su son mu ne to ni in gidan mu ma ba a so na zan koma in ya so a kore na gidan mu tun da na zama professional duk wanda ya ga dama ya tare ni saboda haka ka bar aikin soja daga yau kenan
ni daga yau ba ruwana da aikin soja in dai sai dai ta canja. To yanzu zaluncin da suke wannan gidan soja gaskiya ni abun nan bare ba nan zan kashe kai ta akan ba ko sisi ba inda ma ana bani hakki na da soki yanzu inda na fito an kashe kusan mutum 39 yanzu aka ba mu gansu ba ina suke wanda kuka fito da su wanda aka fara kashewa cikin mu har yau gawarsa yana nan yau sati biyu har yau gawarsa yana aje an gagara kai gawarsa gida an gagara ma biyan komai a kansa tun da wannan ba wani ba kai a bada ma wani 2 minutes ma na morning na wanda aka kashe mana ma da fari ma ba ba ya ta mai da mu yayi kaji muna waje muna sadakar da ramu muna bara wani kan yana hada yan canjin sa so Allah ya isa wa Najeriya a mai faran ya sai ba duniya wala hira hakkin mu da suke ci da ran ɗan uwan da suke kashewa don na sama da mu saboda su samu su yi kuɗi kowa ya ci zai je game da akwai ranar isabi tana zuwa saboda haka kana jin duk saboda wannan abubuwan ne aka kasa shawo kan mutanen nan da ake kokarin a yaƙe su kenan ko wallahi irin wannan abubuwan da wasu aka gagara in ba abun mamaki ba sai nan da yana nan shekara 5 ga shi na tsakanin shi da yan boko haram kilomita 2 ya gagara gama da su shi yasa yanzu yana cewa wai mun da muka shigo yau mun ne zamu zo mu yi abin da su suka gagara yin shekara 5 yau ne mutanen ba karfin mu suka fi ba mun soldiers ne ba su fi karfin mu ba amma laptop ko muka duba ba an kawo mana APC guda 5 da muka zo nan da kwamandan ya ce da ya shi ba ƙara masa kayan aiki sai ka baka cire kwamandan sai aka ɗauke APC in ku ta ka bar mu da kwaya 2 wannan ba ne wayo wannan ba hana sa gama da mu duka ba shi yace bari iya kai akan mutane zai zubar da su a daji a kashe su to yanzu kai a taka fahimta me yasa ake zuwa ana haɗa ku da junan ku kuna kashe junan ku ne dan me ni dai ina gaya maka wannan gwamnatin da muke ciki suna business ne na neman kuɗi sai kuma suka koma suna amfani da rayukanmu saboda su suka alkirayen su boko haram rana ɗaya za a iya gama da su duk wanda ya faɗa ma wai boko haram wai kwana 2 ko 3 ƙarya ne rana ɗaya Najeriyan Army za ta iya gama da su in ta shirya amma ni kam Najeriyan Army ba ta shirya ba kuma ba za ta yi amfani ba ni raina ya fi karfin suna son raina fiye da ni kare ban yi son gama da problem ɗin Najeriya ba to da cire kuɗin nan su kawo su biya wa hakkinmu ma na aikin da muka yi a nan tun Januwari ina nan na ce maka ban ci abin da ke 50,000 ba ka faɗa wa duniya ni na faɗa tun na raye kawai baran kira ba wanda ya san murya na yake amma yau tun Januwari an hana ni zuwa sallah an hana mu zuwa Christmas wai muna kwanta gora muna training ɗin banza training ɗin ofi mun zo nan kuma da training ɗin a jikin mu a bar mu yi aikin anti sai dai a ga tura mu jiki banza kuma life jacket ba mu ba kuma life jacket wannan rigan karfe nan da ake sawa mai protection na bullet mun yi complaint an hana mu wani yaran almajirai ne to bari in gaya maka ba yaran almajirai ba ne ka faɗa wa duniya wayannan train soldiers ne train soldiers ma foreign trainees ma yaran Niger Chad Libya duk suna cikin su to kaga wannan yanzu karfin almajiri ko a cikin su yan Boko Haram din akwai mutanen da ba na yan Najeriya ba akwai yan Libya a cikin su akwai yan Niger akwai yan Chad sannan kuma akwai sojojin Najeriya ma daga cikin wanda ta tashi akan ji Ohio su zo su yi musu aiki su koma bakin aiki. Suna faɗa a gefen 'yan Boko Haram suna faɗa da ku. Ginin din mu su kakkashe mu kaga yanzu kuma wanda aka kashe mun nan labari ya isa gaba za ta za ta turo miliyoyin nerori wa GOC waye saboda ya kara karfi ya kara kayan aiki to bari ga ma kudin yana aljihunsa. Kuma za ta ce bai bamu ya gagara bamu. Ɗan jimma da ya mana alƙawari an ba mu ɗan jima sabuwar kira mai ɗan yin dogon dango ya ce ba mu ɗan ƙananan magazin da muke rikewa wanda ka harbi mutum 2-3 magana ya kare. To yanzu akwai. Ɗan amu ma kuma amun ma babu muka ɗan tafiya sai muna tafiya muna manufin wai kai manajin ɗan amu don Allah bai annabi wanda ba ka. Akwai yanzu akwai sojoji irin ka. Ranar Juma'a tun karfe 9 dare da safe har karfe 6 wuta yana zuba kan mu. To zai ga masa ma makamai masu. Bullet ɗin su ma ɗin Kaduna nan ne wa yake ba su. Su kuma wancan ga su da makamai yanzu akwai mutane da daina zaluntar yaran sojojin da suke sadi ba suna kaiwa suna kashewa to saboda kuma suna da iyaye kuma suna da iyaye akwai sojoji da yawa irin kada suka ko rana ɗaya ne za a yi ta da gare in ko ba su da niyya akwai sojoji da yawa irin kada suka watsar da aikin soja saboda wannan abin da ke faruwa da tusiyon da aka haje suka san shekara 5 a nan dukkan su yan boko haram ne dukkan su a faɗa duniya na faɗa dukkan su yan boko haram ne don me in ba yan boko haram ba ya za kana zaune da ilimin ka tsakanin ka da shi kilomita 5
bai kilomita 2 har kai shekara 5 wajen kana zaune lafiya ko bai taba kawo maka hari ba baka kai masa hari ba in an ce ka kai masa hari sai ka je ka dan yi tafiyan mita 50 ko 30 sai ka yanko kana ka tsaya baka iya ba kuma har yau yana zaune wajen me yake yi har ya zo yana ce mana wai is act of cowardice yanzu jiya mun so mu shi in ban ya gudu ba yanzu akwai sojoji da yawa irin kada suka watsar da aikin soja saboda bacin ransu irin naka shi wallahi yau sojojin ma daga suka bullo ta daji wanda ma an gudu an bar su a daji da suke bullowa wasu da yawa suna isowa suna je bindiga su suna wucewa gidansu fiye da mutum 20 fiye da mutum 20 na ce maka yanzu haka a wannan bataliya da muke a Kwanduga sun fara to yanzu ba kwa ina maka maganar nan yanzu haka ina shirin wucewa ne kawai na ce da faɗa a duniya ne ta san abin da yake faruwa waɗannan mutane a asirce suke yin abun da sanin su komai ba kwa tsoron abin da su rundunar sojan Najeriya za ta yi ta zo tana neman ku ko bayan kun tafi? Wallahi yanzu haka yara suna nan a daji ma mun fito ma na ma ana ta cewa ana ta tura sojoji guri kariya ne sojojin da suke Maiduguri ana cewa sojoji 10,000 kariya ne in muna da sojoji 10,000 na da Boko Haram sun kare Boko Haram su nawa ne sojojin nawa ne duka sojoji da muke na ɗauka waɗanda lissafin su ba su kai nawa ba kuma aka kashe suke wuri guje don garin ba garamin gari ba ne sai ka ce Maiduguri babban gari ne to kamun ka kasa sai ka gama duka local government zuwa to mun da muke cikin kwallo zama duka ba mun ciyar ɗari da wani abu ne kuma mu ɗin ne muke fita mu ɗin ne kasar muke ca da su to saboda mu ba munafurta a cikin ba mu jima ba duk wani sojan da ya gadi ya zama ɗan boko haram in ba aka ba shekin da su a cire su a kan sojoji da za su yi aikin nan kwana ɗaya a shiga a je a yi kiliyarin sama da ƙasa a karin komai wannan abin ya kare amma baran gaya maka in ba su ya kama to wallahi gwamnatin nan ne take zaluntar yan arewa saboda sama ci musu galaba a kasan arewa ita ne take da ƙarfi a Najeriya. To ana neman a nakasa ta ne saboda kawai ko ga ta ga da ya iso. A confusion din mutane lokacin da abin zo masu ga gaskiyar ne sai har a gama abin da za a yi har ya kare ba su san ma ne ake yi ba shi ta ba su kuma. To madalla to wannan maganar na duka rediyo kar ka wani borewa fa. To insha Allah za mu sa. Na shiga inda network da yance yanzu muna mota. To mun gode kwarai da gaske Allah ya kiyaye kaji ko? Gode dan Allah a taimaka a raya innocence ana kashe wanda ba su ji ba su gani ba. Ana kashe mutane a nan wurin gabaran boye maka ba. Ana kashe ba a idan sai wano zara duniya ta sani. To mun gode. Allah kuma sai ya kontrol wannan abin yanzu ba. Har su mutu su kansu sai ta same su har gida. Don komai na bar aikin sun za wallahi. To mun gode kwarai da gaske. To layin naka ya fara bata kamar da kace. Kai complain akan hakkinka za a sai ka ga an yi maka order an yi maka an dismissal ɗinka. To in ba ya ci ba ka tsira ne ina na zo shi ba su ka zo ka dismissal ɗina mai kace son gaba. To mun gode kwarai da gaske kaji Allah ya kiyaye. To na gode sosai dan Allah a maganar na a duniya duka. Najeriya ne da gwamnatin Najeriya sun suke kashe mutane guri a cikin Boko Haram. Ito wasu sauran